para la noche. Para la noche. Para la noche. Kizo akwai labari na mai daɗi. To shikenan. Ban sanya zan kauce. Ko fadan. Ya ciki. Lafiya ba. Aiki fa ba daɗi, kuma gashi ba daɗi. Akwai labari fa. Awawa. Kwarai mako. Kice baby to insha Allah bani. Ah, present. Yau dinnan. Akwai albishir. Fari ko ja. Tas kaman yanda kake da kwaleliya ta nake. Allah sarki baby na. Ina yinki. Wallahi ina yinki. Yasa da naga wannan bawan Allah zai koma. Ko plus ko sai na ga cewa ya kamata in kirawo ki domin yi mana gayyar mata. Kin san yanzu ku kuke yayi ya biyo wannan da ka waye wannan yanzu ya ce zai maimaita mana mulkin nan wato Ahmed Bola Tinubu ke karki kara zagin mun shugaba kana babbata rai. Dawa da rashin da kake yari kenan a waya kace mu zaka zo mun da shi mu dali. Warre ma ku. Dawa albishin mun zaka samu shi. To bacci na kasa na tashi na bata shi bacci. Ina bacci na ne amfani ne. Sabon kare ma nan da wannan ban zan magana zaka zo mun da shi. Ni din Allah wadaran halin ka da ke ba ka da zuciya a wannan tsinan nan matsiya. Eh? Baby me haka kike tsini? Ka daka taran Allah ne ka daka ka fata mun. Kowai lokaci ta yara na ta zo da zaka da shi. Ko Ahmed ko ke ah ke ma kin sani shi zan zaba kake shi ka zaba kwarai ma ku ya fi mun garkuwa ta ce shi ke kuwa ba ah ina Allah sarki baby ni ma ina san shi ai ah to ko ke wa sai nike muku so kana shi ni ai yanda nike san ka ka nike san shi ah ba garkuwa da ganga ba ka mun sauki ne ah dan jira ni ina zuwa yawa ina sani ana yi na dadi na dangwala ni Allah muka dogara shine mai bayarwa shine mai hanawa ko wani shege ba wani shege kai kana su zo kuna to ne dadi na banza masiya dadi dadi banza masiya ci haka za ka kare bar mana kofar gida. Baby ni ne ni dan Allah ya isa amma na san kowa da akwai gadararsa.